Wani lafiya na ganka a haka? Wannan hula kuma fa? Kama ta yi. Lokacin sa hulan ne ya zo. Allahu Akbar! Tashi ranka daɗe lafiya mai ke faruwa ne? za ka ga me ya faru ɗan jakar uba. So goma ka tashi so goma sumar da kai. Wato banda iskanci a ƙasar Hausa ina aka taɓa yin haka, wani magidanci ne zai dakatti irin wannan sai rika shigo mai cikin gidan aure. Dan Allah da na ku rabu da ni. Ku rabu da ni dan Allah. Saboda Allah yanzu kaga ka karya ni gobe ina da jarabawa a makaranta fa yanzu ya kake son in saboda Allah. Ku ƙara zuwa, ku sake zuwa, Allah ya sake dawo da ku. Na rantse da Allah sai na muku abin da yafi wannan. Ni wallahi ba zan iya wannan rayuwar ba, gidan mu zan tafi, ba zan taɓa iya wannan rayuwar ba. Ki wuce gidan naku, ki wuce gidan naku. Aure irin wannan, inda irin wannan ne wallahi gwamman zauna har abada ban yi aure ba. Na san mai hali ba zai daina halin shi ba. Ai ni laifin birnin na gani. Ni ai in na zo wuce ta kofan gidan Habib ko kallon gidan ba na yi. Laifin su na gani wallahi. Kai ma da ka san shi ken. Jarabawa banza jarabawa rufi ga jarabawa nan ka gani ai. Ga jarabawa nan ka gani. To ka taso? Fice min daga gida. Fice min daga gida. An kutumar uba. Tunda ko ka karya shi. Ya zai san hukuma ba za ta kyale ka ba. A sani a turmi a daka. A sani a turmi a kirba ni ba hukuma ba.